Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan sabon shirin namu na labaran duniya wanda yake zuwa muku daga tashar Saida Khadija Services wanda ni Sidi Abu Nadisa zan gabatar. Masu sauraro kar ku manta danna mana subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora sabon labari za ku ci. Alhazan Najeriya karo na farko sun fara isa ƙasa mai sarki domin sauke falarinsu. A yau ne dai jihar Nasarawa ta isa ƙasa mai tsarki domin sauke farali na fara aikin haji. A nan kuma an bawa zababben gwamnan jihar Zamfara wato Dauda Lawal Ganji Gusau kundin tsarin mulkin jihar tare da mataimakin tsohon gwamna mai barin gado shine ya wakilci gwamna mai barin gado din a wajen mika wannan kundin mulki a jihar Zamfara. Kuna sauraron wannan rahoton ne daga gidan jaridar Saida Khadija Services. A nan kuma kamar yadda kowa ya sani cewa an shiga mu'tamar na matasan sharifan harkar musulunci a jihar Bauchi. Shurafa'u sun kai ziyara gidan wakilin Ashabul Kafi Waraqim da ke nan Bauchi wato Malam Dan Azumi, sannan sun kai wa sarkin sharifan Bauchi ziyara da Alaramma Sharu Musa Wanti. Hakika ziyarar ta yi abin da ake so, inda da yawa daga cikinsu sun ji daɗin wannan ziyara. Akan nema dukkan wanda akan ziyara akan bashi wannan littafin hadisan manzan Allah da na Ahlul Baiti wato Tuhubbul Aqul. Hakan gaskiya ya bada natija sosai, yadda su kansu sun ga muhimmancin wannan ziyara kuma sun yi murna da farin ciki, sun yi addu'ar saka albarka. A nan kuma wakiliyarmu Fatima Ahmad Tijjani da ke garin Azare ta kawo mana a rahoton yadda wakilin 'yan uwa ya yi bayanin bangajiya da kuma yadda aka yi sadakar uku na mahaifiyar na'ibin wakilin 'yan uwa na Azare da kewaye. Ga rahoton namu ya ce kasance. Saƙon gaisuwa tare da bangajiya zuwa ga 'yan uwa na da'irar Azare da kewaye. Kwamitin ƙaddamar da littafi takaitaccen tarihin harkar musulunci a Najeriya wanda Malama Zainab Ibrahim ta rubuta, uwar gidan Sheikh Zakzaki Hafizullah, suna isar da saƙon godiya da bangajiya zuwa ga 'yan uwa na da'irar Azare da kewaye wanda suka gudanar da taron kaddamar da littafin kwanaki guda biyu a jere 19-20 ga watan Mayu 2023 a garuruwa biyar kamar haka: Zabi, Misau, Gamawa, Jama'are, sai kuma aka yi katma a cikin garin Azare. A gefe guda kuma suna isar da godiya ta musamman ga kwamitin da suka tashi tsaye ba dare ba rana wajen ganin an gabatar da gidauniyar littafin cikin nasara. Da yammacin yau Asabar an gudanar da addu'ar sadakar uku ga mahaifiyar na'ibin wakilin 'yan uwa na cikin garin Azare da kewaye wato Dr. Nuruddin Ahmad. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Ahmad Tijjani Azare daga Saida Khadija Services. To an gaishe ki Fatima Ahmad Tijjani da wannan rahoto. A nan kuma kamar yadda kowa sani an fara gudanar da Kaduna Struggle yau rana ta 11 da ke ana tunanin ranar Litinin babu aiki. Hakika an fito muzaharar Free Zakzaki Passport a yau a Kaduna. A nan kuma ya zuwa yanzu dai adadin mutanen da jami'an tsaron 'yan rufa'i suka kashe sun kai su 12 a garin Bagi Bila da ke Kaduna, a yayin da su jami'an sun je gurin domin yin rusau. Hakan ya dan haifar da hatsaniya har ta kai ga an harbo wa'insu. A zuwa yanzu dai kafin tattara wannan rahoto akwai
wanda aka tabbatar da su 12 da sauran kuma majinyata suna nan rai a hannun Allah. Nan kuma a yau ne aka gudanar da aikin hajji a aikace wato rehazal a jihar Kano, wato yacce ake koyarwa maniyata aikin hajji yacce za su gudanar da aikin hajji yayin da suka je can ƙasa mai tsarki, inda za a yi taswirar ita Ka'aba din a matsayin yacce za su dinga zagaya ta da yacce za su yi hidima din. Muna fatan Allah ya sa su fahimta kuma su je saboda Allah. A nan kuma an gudanar da gasar mawaƙan Hausa da Fulani a garin Bauchi. Wannan gasa dai an sata ne an gudanar da ita yau a garin Bauchi, inda an gudanar da wannan gasa ne saboda alaƙar da ke tsakanin Hausa da Fulani da kuma ƙaryata waɗanda suke so su haɗa rikici tsakanin Fulani da su Hausawa ɗin. Muna fatan Allah ya bawa wannan ƙasa tamu zaman lafiya. Daga ƙasashen waje kuwa mutane 16 ne suka ji rauni a sanadiyar tashin bom a arewacin ƙasar Afghanistan. A nan kuwa Isra'ila ta ce makamai masu linzami na Iran suna tsorata ta matuƙa. Kuna sauraron wannan rahoton ne daga gidan jaridar Saida Khadija Service. Kafin mu tattare tabarmar shirin daga hikayoyin Saida Khadija Kubra alayhi salam kuwa, yan uwa ku sani cewa Saida Khadija Kubra ta fi dukkan matan manzon Allah, inda manzon Allah har bayan wafatinta yana tunawa da ita, hatta wanda suka kasance kawayenta ne yana girmama su yana kyautata musu. Hakan yakan sa matan manzon Allah kishi yayin da suka ji wannan lamari. Muna fatan yan uwa za ku koyi da wannan baiwar Allah wato Saida Khadija Kubra alayhi salam. A bayan Khadija mu ba mu san wata ba, a bayan Khadija mu ba mu san wata ba. Ya Allah ka taimakan zan yabo, zan waƙe matar annabi na abin yabo, matar da ta yi fice ita ake wa yabo, ta baka kyauta ta haɗa ma da yabo. Khadija ce mai da tallaka ya zama da kuɗi, in ta ga dama Khadija ta yi maka daɗi, idan ka zo gun Khadija ba wani taɗi, kana bayanin matsala sai ta baka kuɗi. A bayan Khadija mu. Kuna sauraron wannan rahoton ne daga gidan jaridar Saida Khadija Service.